magarya mun gashe ku a production mun zo mun nishaɗantar da ku a garin Suleja. Sannu magarya mun gaishe ku a production mun zo mun nishaɗantar da ku a garin Suleja. Sannu magarya mun gashe ku a production mun zo mun nishaɗantar da ku a garin Suleja. Sannu magarya mun gaishe ku a production mun zo mun nishaɗantar da ku a garin Suleja. Da farko zan sa sarki buwaye A production sarkin da yake intar da bayi a garin Suleja. ka dafa mana duk lamarin da zamu yi A production ka ba mu haske domin haɗin kai a garin Suleja. Sannu magarya mun gaishe ku a production mun zo mun nishaɗantar da ku a garin Suleja. Karo salati gurin shugabana A production sai ballo suna abba ganana a garin Suleja. haɗa da alayin har shugabanni A production kyakkyawan manufa muka sa a zuci ta garin Suleja. Sannu magarya mun gaishe ku a production mun zo mun nishaɗantar da ku a garin Suleja. Magarya fin production na kowa A production tauraron ku da ke haskakawa a garin Suleja. nishaɗantarwa ne ai ga kowa A production kyakkyawan manufa mu muka kawo don garin Suleja. Sannu magarya mun gaishe ku a production mun zo mun nishaɗantar da ku a garin Suleja. GTV muna gaida ku A production garin Suleja ana ji da ku a garin Suleja. mata da maza ku zo ai da ku A production matan birni ku yo dozali a garin Suleja. Sannu magarya mun gaishe ku a production mun zo mun nishaɗantar da ku a garin Suleja. Magarya TV ake ayari A production rawa ya shigo karye jinkiri a garin Suleja. ɗebe kewa take nazari A production dattije yana gaida ku ɗan garin Suleja. Sannu magarya mun gaishe ku a production mun zo mun nishaɗantar da ku a garin Suleja. Salamu ala salam ɗan uwana A production Esboy ne zan rera baiti kana a garin Suleja. Magarya ta shigo cikin gari na A production rike ta kwaza mu yau ci gaba mu yan Suleja. Sannu magarya mun gaishe ku a production mun zo mun nishaɗantar da ku a garin Suleja. Cikin zancen da zan yi mutane A production ku da ido da kunne ku gane a garin Suleja. Magarya ta zo da magani ne A production domin wanke damuwa da kuncin yan garin Suleja. Sannu magarya mun gaishe ku a production mun zo mun nishaɗantar da ku a garin Suleja. Bibi Ashfa ɗan garin Suleja, haba DJ ka bubbuga gangan, ɗaya biyu uku hudu biyar, Mr. DJ da ɗan ziga gangan, sai na kira ku lugo da rap sound, naji manyan masu ƙarfi singam, naji 'yan adawa suna raki, dan Allah ka miko mini sandan, kuna kallon mu taushi taushi taushi, ai ni kallon ci nake yi magandan, manafukai ba baki nake yi ba za mu yi faɗa da ku kamar vandam, komai za ka yi ka bani aushi, za ka faɗi cikin ruwan tsundum, sai mu zunduma sai mu runguma, manafiki ko mai mishi dundu, Suleja garin albarka ne baba in kana cikin ta za ka ji dundum, na gaishe ku gayu duk ku huta, na gaishe ku mata duk ku huta, dan Allah ku rike abota, mai hakuri shi zai ɗaga tuta, kasa na duba sama na duba, na san ba wanda zai iya sai Allah, da rarrafe akan muka saba, na san wata rana za mu ci tsaba. Sannu magarya mun gaishe ku a production mun zo mun nishaɗantar da ku a garin Suleja. Yan uwa ga Suleiman Eske na zo A production baitika ne yau za na furzo a garin Suleja. garin Suleja gari ne na kwazo A production mun zo mun nishaɗantar da ku a garin Suleja. Sannu magarya mun gaishe ku a production mun zo mun nishaɗantar da ku a garin Suleja. Akan Suleja ne ke yin bayani A production yan uwa na ku taso ku ji a garin Suleja. garin Suleja akwai kasuwanni A production akan haka ne muke ci gaba a garin Suleja. sannu
Silaja. Sannu magarya mun gaishe ku a production mun zo mun nishaɗantar da ku a garin Sileja. Na karabata nan yan baku A production ku ɗauki ɗabi'un magabatan ku a garin Sileja. komai za ku yi ku yi don Allah A production ku yi ɗabi'un manzon Allah yan garin Silaja. sannu magarya mun gaishe ku a production mun zo mun nishaɗantar da ku a garin Sileja. Makariya rabbana ya tsare ku A production kyautata dukkanin lamarinku a garin Sileja. ya kawo haske cikin gidanku A production salam fi salam uwa yan garin Silaja. sannu magarya mun gaishe ku a production mun zo mun nishaɗantar da ku a garin Sileja. sannu magarya mun gaishe ku a production mun zo mun shaɗantar da ku a garin Silaja. Sannu magarya mun gaishe ku a production mun zo mun nishaɗantar da ku a garin Sileja. sannu magarya mun gaishe ku a production mun zo mun shaɗantar da ku a garin Silaja. Sannu magarya mun gaishe ku a production mun zo mun nishaɗantar da ku a garin Sileja. MGTV YouTube channel.